ina ji a jikina kamar baka da kuɗi. To shine yau da safe dadi ya bani 2000 kuma na ce zan baka naira 1000. Yawa Market, na manta mun ƙara waya ban gaya maka ba. So, my special me ke so ki gaya min ne? Da Allah, kafin ka fita aiki ina son ka zo. Okay. To ba matsala yanzu nan ko insha Allah my special. To yayi. Amincin Allah ya tabbata ga Nurul Hayat. Da fatan na same kin tashi cikin ƙoshin lafiya. Lafiya ƙalau my candy. Ka san dalilin da yasa na ce ka zo? Jiya ni da muke waya da kai. Ina ji a jikina kamar baka da kuɗi. To shine yau da safe dadi ya bani 2000 kuma na ce zan baka naira 1000. Karan kai naira 1000 ni naira 1000. Allah sarki. So, na gode sosai amma kin san me? A'a sai ka faɗa. Kasancewa ta da ke a matsayin masoyiya ke ƙara tabbatar min da cewa ba kuɗi ne soyayyar gaskiya ba. Sannan da matan duniya za su kasance da irin halinki, za su yi koyi da irin halinki, da ina mai tabbatar miki yawaitan zawarawa a cikin ƙasar nan ba zai faru haka ba. Kuma ya aure ba kike min wannan taimako. Idan muka yi aure a kike tana abin zai kasance. Kai dai kan ka cika zolaya sosai. Ai gaskiya ce. Na gode sosai. To yaya kana ɓata maka lokaci ko ka je wurin aiki? Zan yi amfani da waɗannan kuɗi ko abin hawa in je wurin aiki. To yayi shi na Allah ya kare min kai. Na gode.